Assalamu alaikum, na wunin ku da fatan kuna nan lafiya. Ya kuke, ya aiki, ya haƙuri da mu kuma. A jarumata ya kike, ya aiki, ya jama'anki. Kai jarumata ina son ki sosai. Wannan aikin da kin ga nake yi a yanzu sanadiyan ki ce jarumata. Jaruman mata, ki huta, kin kai babba. Ina so in ga ni ma na zama kaman ke jarumata. Dan Allah a taimaka min. Soyayyanki ne yasa na shiga wannan kasuwancin. Oh jarumata, na gode miki sosai jarumata. Ki huta lafiya, na gaishe ki. To, na zo muku da sabon bayani game da sirrin cin gindi. Wayyo Allah. Wannan gindin fa mata, ina muku gargadi ku dinga tsafta, gabanku yana da kyau. Mata, dan Allah ina roƙon ku dinga gyara gabanku da kyau. Duk namiji ya shiga ya ji daɗi. Ina muku gargadi ne fa. Dan Allah in baki iya gyara kanki ba, in kin ga wata ƙawanki da ta iya gyara kanta, je ki same ta, yaya ne wannan abin yake, ta gyara ki da kyau, ko kuma ki zo wurin mu gyara ki da kyau. Ki gyaru. Namiji ya shiga gindinki, in ya tsoma wannan buran sannan sai ji daidai, saboda buran abin so ne. Ina son bura sosai fa ni. Haba, ina bai da gindi sosai. Ba dan ga miki ba na rawa gindi na fa. Duka abincin su ne. In ban ci bura ba me zan ci? Ku huta lafiya, na bar ku lafiya.